kuna ji yayi kuna ji ko kuna ji ko kai da Allah share su da Allah gaba daya abin nasu ma bulkara ne ba kai wallahi nake ga mazza yani normal wallahi kai ka bari kawai Najeriya ne sai hankali ku kuna nan kuna jin daɗi yayi to Najeriya na ai kowa ma haka yake jin daɗi ka bari fa abun fa sai hankali wallahi tallahi ka bari kawai kwana biyu ne ka bari kawai yanzu ma zan shiga cikin garin ne nan ce bari in dan zo mu gaisa da ku wallahi ya smom ne lafiyan su la wallahi bari in je da normal ne wallahi na gode normal ne wallahi ka huta mai kuna ji yayi kuna ji ko kuna ji ko nace kuna ji ko abin da na sa ku nace kuna yi ko to kuna ji ko kai kaga gayan nan mako a cikin sa kai ka bari kawai duk da maturba wanda kai mako ni zan gaya ma kai gayan nan akan kuɗi ba abin da ba zai iya yi ba dan Allah wallahi nake gaya ma kai ran nan ka san abin da yake kuwa me ya faru ai ka bari kawai zan baka labari amma kaga gayan nan akan kuɗi ba abin da ba zai iya yi ba ina ga kace mutumi na haka yake har kashe mutum zai iya yi akan kuɗi kai na gaya ma kenan to yanzu in ya dawo ba tashi za mu tafi mana kai za mu tsaya ne wallahi ba zai yi ba wallahi ƙarya ne wallahi ba zai yi ba me ya faru wallahi ta yi Allah ya tsine mu kudi na sun zube a nan wajen kuma a nan na tabbatar yana cikin na zo nan wajen kuma a nan da kudi na suka zube a ciro mun kudi to kudin naka har nawa ne naga har gumi kake kudade na ne biyar biyu biyar biyu ne 500 guda biyu ne ko dai naira 500 guda biyu kudi ya fi kudi ne ai to ai ka ce 500 ne wannan iri ni dai na san biyar biyu ne to ka gaya mana ma naira 500 guda biyu